Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna gaskiyar Kannywood. Wannan shiri a yau zai kawo muku labarin yadda 'yan masana'antar shirya fina-finai na Kannywood suke ta kokarin shiryawa Sarki Ali Nuhu wato dina ta musamman domin taya shi murnar wannan mukami da ya samu na shugabancin fina-finai na Najeriya gabaki daya. A daidai lokacin da kuma hukumar Mofan wato kungiya da take kula da bangaren abin da ya shafi masu shirya fina-finai shugabanta ya sauka kuma aka naɗa wani. To na tabbata dai al'umma za su ji yaya wannan al'amari yake ci gaba da kasancewa duka a cikin wannan tashar tamu ta ARA Digital. To kamar yadda sanarwa ta gabata a farkon wannan shiri muna tabbatar muku da cewa yau ne wato masu shirya fina-finai da kuma jarumai da mawaka da dai dukkanin 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suka shirya wa Sarki Ali Nuhu wata wato liyafa ta musamman domin taya shi murna da kuma nuna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala dangane da wannan mukami da ya samu, inda ya zama shugaban wato hukuma ta shirya fina-finai ta Najeriya gabaki daya. Wannan al'amari dai ya tabbatar da cewa an haɗa kan 'yan fim fina-finai na Hausa gabaki daya, domin a wannan taro akwai mutane da dama waɗanda ka shekara 20 ma baka gansu ba, mazansu da matansu, yara kuma da manya a cikin wannan taro. To sai dai a satin da ya gabata ne kuma aka samu sanarwar cewa shugaban wato hukumar Mofan wato Ahmad Sarari kenan ya sauka daga kan mukamin sa ya murabus, kuma ba yi wata ba kungiyar ta sake nada Alhaji Habibu Barde a matsayin wanda zai ci gaba da rike wannan kungiya a matsayin shugaba. To sai dai al'umma da dama za su ji shin wane ne wannan Habibu Barde din wanda ya zamanto shugaba na Mofan ta Najeriya a daidai wannan lokaci, wanda kuma yanzu shirin namu zai tabbatar muku da wane ne shi kamar yadda za ku ji a yanzu. Na san mabiya fina-finan Hausa za su ji cewar wane ne Malam Habibu Muhammad Barde. To Malam Habibu Muhammad Barde dai ya fito daga Azare ta jihar Bauchi, ƙwararre ne a bangaren ilimi, aikin kirkira, kuma tsohon ɗan jarida da ya yi aiki a gidan talabijin da rediyo da dama a faɗin Najeriya. Daga cikin karatuttukan da ya yi, ya mallaki shaidar kammala diploma da kuma digiri a fannin kirkira bangaren aikin talabijin da rediyo a kwalejin Columbia ta Hollywood CA Amurka a shekara ta 1983 zuwa 1985. Sannan ya yi aiki a gidan rediyon Bauchi da kuma gidan talabijin na NTA reshen jihar Bauchi, inda yake jagorantar bangaren wasan kwaikwayo kafin daga bisani ya koma birnin tarayya Abuja. Ya fara da aiki karkashin FRCN kafin ya koma aiki karkashin gwamnatin tarayya, tun daga fadar shugaban kasa zuwa wasu ma'aikatu da dama kamar ma'aikatar tsaro, ma'aikatar noma, ma'aikatar al'adu da sauransu. Kafin ritaya daga aiki, Malam Habibu Barde ya rika mukamai da dama kamar mataimakin darakta na Inland Waterways. Bayan ajiye aiki, Malam Habibu ya tsunduma aikin fina-finai da kuma tsara talla da kuma shirye-shirye ga gidajen rediyo da talabijin, ciki kuwa har da BBC. Sannan ya mallaki digiri ɗinsa na biyu a bangaren na kirkira a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To da fatan dai Allah ya taya shi riko, kamar yadda shi ma tsohon shugaban da ya sauka yake masa addu'ar Allah ya bashi nasara kuma zai bashi gudunmawa da kuma shawarwari idan ya buƙace shi. To a biyu ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da dumudumin sa tashar mu ta ARA Digital.